yau ma da ikon ka zan fara ka taimaka min ni kalikina zan yi aikin cikin amincin naka ne ya ubangijina gani da ke ta yi babu mai bukatu tamkar ni gwanina ka kara min shauƙin yawansa shine nake ta nema. Salati gami da tarin tsira ka kara wa ma'aiki adadin buyarka Allah da bayyanar ka kawa ma'aiki assalatin asa da 'ya'ya hajja mata na ma'aiki na yi roƙo asa iyaye na annabin ka masu girma shi da kai ni nake ado na ruba na jesedi ba fitowa cika ishe kai kake min ni kai nake nema as-sahabati na rike kaunar ku nisan ba zan sake ba so nake yi in karkare rayuwa da begen ku ban bari ba ku yi min tanadi irin tanadin da ba zai yi in sani ba karkarewar dukan bayani sahabu kun zarce ai sani da kai ni nake ado na ruba nake sani ba fitowa cika ishe ni kai kake min ni kai nake nema kashifa assalamu alaiki na nake ce a bar yabawa mai baragunki ne ya zo da baituka umma ai kulawa umma ɗanɗanki zanwa aikin gashi lallai ko ban iyawa da kin saba share kukan mu taimaka min ya azima ya karimi shehi Ahmad Abul Abbas nai maraba shiyari na hada da gausu son kuni dai bazan bari ba shekana ya su kai da juda gurin shehi kai na duba isu sharif kara lamuninka da gurin sayyada karima da kai ni nake ado na ruba na jesedi ba fitowa cika ishe kai kake min ni kai nake nema na iso babakin tsayawa shi na zo ka bani nima na ga kowa yana ta ɗiban arziki shi yasa na zoma shehi ka ba su tuntuni da na iso sun ka bani nima arzikin naka ya iso ni shi mai asalin makama da kai ni nake ado na ruba na jesedi ba fitowa cika ishe ni kai kake min ni kai nake nema assalamun alaika shehi adadin bayyana da buya assalamun alaika shehi adadin tafiyar gidaya assalamun alaika shehi muhammadi ka wuce su baya amsuwar sallamar ka shehi sa ta zo har gare ni nima shehi ne babu fargaba a ko'ina zani in biya shi na faɗauko aikin yabon shi da duk zaka je akwai shi shehi ko da a ayyukan shi rasulu shi ne yake gaban shi ainihin shi ɗin fashi ne shehi mai zamani da girma da kai ni nake ado na ruba na jesedi ba fitowa cika ishe ni kai kake min ni kai nake nema ya dan uwa zo in faɗa ma shehi shi ne kawai makama duk abun da kake muradi na a bayan shehi nan ma
lokaci ba zai bari ba in gwada maka dan da girma hankali ya kasa aikin karkasa shi na faɗa shehi da kai ni nake ado da ruwa nake sai ba fituwa cika ishe ni kai kake min ni kai nake nema duka wanda ya nemi Allah da zuciya mai tsarki Allah ba zai hana shi kusanci ba jalla sarki ilimi ba yawansa ba da hada cewa babu aiki haske ne da rabu ke sawa zuciya a aiki da shi ma faɗin shehi ne in kana jin zancen ayi ba dai mutum ba ya ce duk wanda bai gyara mu'amalarsa da mutane ba wannan wallahi bai cika mu'amalarsa da rahuma ba shi fa shehi kwatankwacinsa babu ko da kamar shi ne ma da kai ni nake ado da ruwa na jese fituwa cika ishe ni kai kake min ni kai nake nema muna cikin zancen da maula ya abul farhi shehi yayi zikirin da bai hani ba ga zalunci waye yake dole ne mai ya dubi zuciyar da yake muridi nagari shi ne wanda yake bin sunna bifo girma da kai ni nake ado da ruwa nake sai ba fituwa cika ishe ni kai kake min ni kai nake nema karamar da ta saba shari'a fitina ce ba karrama ba kun ji zance cikin kamala da nutsuwa ba da tsokana ba shehi ni ya ishe ni komai ba zan rufe ba in the whole all universal shi kai ne nake ta nema tuba nake shehi bani da kalmar nan da zan ambata ka shehi ka san saboda kai ne nake da kwana cikin kadaita shehi kai yadda za ka yi fituhat ya daga binta bisalam za na sanya aya dini ne maula shehi da kai ni nake ado da ruwa nake sai ba fituwa cika ishe ni kai kake min ni kai nake nema da kai ni nake ado da ruwa nake sai ba fituwa cika ishe ni kai kake min ni kai nake nema